أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم وتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، malamai na cikin wannan gida namu mai tarin albarka, da shenai da sharifai da ƴan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan lokaci mai tarin albarka, inda ya ƙara ara mana rayuwa da numfashi mai amfani mai albarka. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, shugaban shugabanni, shugaban masu tausayi, shugaban masu adalci, bango madafar bayi, bangon siga, araba, alasa, babban jakadan Allah mai cikakken asali, mai cikakken dangi, mai kyautar da baya tsoron talauci, wanda sansa shine musulunci, annabin farko, annabin ƙarshe, wanda babu wani gabansa face Allahu, duk wata halitta a ƙarƙashinsa take. Annabin sira, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayansa da sahabbansa baki ɗaya, da dukkanin waɗanda suka yi hidima, suka ba da dukiyarsu da rayuwarsu wa wajen yin hidima wa addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa masu albarka, yau ma wani babban jalabi ne wanda mun faɗe shi a wata channel din tamu, amma kuma da harshe na Larabci muka faɗa, wasu ba su fahimci bayaninsa da harshen Hausa ba. To shine muka ga ya dace a ce mun yi muku bayanin wannan khatimi mai matukar amfani da albarka. Kamar yadda kuke gani gashi a ta nan gefe mun dora shi akan screen. To shi ne khatimin da za ka rubuta, za ka samu yashi mai sarki, sai ka rubuta wannan khatimi mai albarka, ka samu turare mai daɗin kanshi, ka fesa masa, ko kuma ka yayyafa a kai, sai ka samu farin kyalle ka rufe. Yayin da ka tashi za ka yi aikin, sai ka sa wannan khatimi a gabanka da wannan farin kyalle da ka rufe shi, sai ka yi sallah raka'a biyu. Amma a wancan bayanin na baya za ku ji ba mu yi bayanin sallah ba. So idan kai sallah raka'a biyu, Fatiha ayatul kursiyu bakwai, Fatiha laqad ja'akum bakwai, so sai kai tahiyya, kai sallama, kai miftahul amal, istighfari cikin sharbi, la ilaha illallah cikin sharbi, salatu annabi cikin sharbi, sai ka shiga aikinka, sai ka yi wurdin inna atina al-khawsar fasalli li rabbika wan-nar inna shani aka huwa al-abtar. Za ka karanta allafa marrata, kafa dubu daya za ka karanta daidai da daidai. To shi wannan aikin ana yin kimanin kwana uku ko sati daya ana yin sa. Alfarma annabi da alqur'ani, za ka sami kuɗi ta taskar Allah ba tare da ka sha wahala ba. Allah zai iya turo wani khadimi, ma'ana wani daga cikin mutane, ya ɗauki kyautar kuɗi. Misali kana da buƙata wanda kuma kana ganin buƙatar taka ba ka da dama wanda za ka iya yin wannan buƙata, to afwan, ba ka da damar da za ka yi hidima, ma'ana ba ka da kuɗin da za ka yi wannan hidima saka, kuma kana da buƙatar kuɗi, to kai wannan sirri mai albarka. Aure ne baka da shi, gidan zama ne baka da shi, kana gidan haya,
a'a da dai makamantan su duk wani abu da ka sani na nau'in za a buƙaci kuɗi to dan wa mai albarka kai wannan sirrin mai matukar amfani da albarka bijaya sayyidul anam alfarmar sayyidina rasulullah Allah zai sa ka samu kuɗi ko wani mutum ya zo ya dauki kyautar kuɗin ya baka iya adadin na buƙatar da kuke da shi ko sama da haka ko kuma a'a wannan kuɗi a cikin harkar ka ta kasuwanci Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara buɗa maka har sai ka samu abin da zaka yi wannan hidima ka ma taimaka wani ma da shi in dai mutum ya riki wannan sirrin alfarmar sayyidina sallallahu alaihi wasallam zai ga yanda zai samu cigaba a cikin rayuwarsa ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba akwai namba ta WhatsApp za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani mun gode wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala